نستغفره ونعوذ بالله تعالى من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 29 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 20 ga watan 12 miladiya ta 2025. insha Allah ta'ala karatun littafi suna Abi Dawud muna babu fitahi salah babin da Imam Abi Dawud ya kulla wanda yake karantar da mu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin sallarsa da irin kabarbarin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi kuma zamu tashi hadisi na 737 حدثنا مسدد حدثنا عبد الله بن داود عن فطر عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه قال Wa'il ibn Hujr yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadai ibhamaihi fi salati ila shahmati udhunayhi. Wa'il yake cewa naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga babban yatsunsa idan ya shiga sallah zuwa ga fatar da ke kasan kunnensa. Wannan hadisin na da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda Wa'il ibn Hujr yake faɗa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga yatsinsa babban yatsin shi wannan ibham babban yatsinsa ya zo dadan wannan fatar da ke ƙasan kunnensa kenan idan ya dago hannunsa sai ya zama wannan babban yatsin yayi daidai da kunnensa haka kuma wannan shine mazhabar al-Imam Abu Hanifa radiyallahu an rahimahullah da kuma Imam Shafi'i shine ikhtiyar ɗinsa cewa suna so idan an daga hannu ya zama babban yatsa ya zo dadan fata kunni to amma al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa wannan hadisi mun kula yana da rauni yana cikin Dhaiful Mishkat hadisi 803 da haka sai yake cewa abin da yafi shahara a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da jumhurin malamai suka zaba shine idan mutum zai daga hannu ana so ya daga ne ya zama dadan kafadarsa wanda mun yi ruwayoyi a baya da suka nuna haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannunsa ne ya zama daidan kafadarsa satin da ya wuce mahadisai da yawa maka da suka nuna haka sannan wannan kuma shine abin da Imam Muslim ya rinjayar a ruwaye tara daban-daban wadda suka zo a inda manzo Allah yake daga hannu idan zai yi kabbara akwai ruwayar da ke cikin sahih Muslim wadda Malik bin Huwairith yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya daga hannayensa yana daga su ne hatta yuhadhiya bihi ma furu'a udhunayhi manzo Allah yana daga hannayensa har sai sun zo dadan kunnuwansa a wani riwayar ba babban yatsin annabin bane yake zuwa dadan fatar kunne sai dai Malik ya ce hannun annabin ne yake zuwa dadan kunnen shi dadan hannun annabin yake zuwa dadan kunnensa to amma a wasu malamai da suke ganin ana yin aiki abin da ya shafi sunan da fada'il da hadisi mai rauni suka ce idan muka hada wannan hadisin da shi ruwayar Malik ibn Huwairith da ta inganta na cikin sahih Muslim yace sai mu ce kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi daga hannun nasa zai daidaita babban yatsan sa ya zama dan kunnensa shi kuma tafin hannun ya zama yana daddan kunnensa babban yatsa yana dadan fatar kunne haka kaga dan karamin yatsa na babba ya zama dan fatar kunne na hannuna tunda kunnan fatar kunnen ita sai na sama da ita jilar kunnan zai zama kenan fatar hannuna ni kuma ta daidai da kunne na to amma wannan da muka ce ma ruwaya ce mai rauni kwarai da gaske akwai ruwaya da ke suna Abi Dawud daga Wa'il zamu same ta gaba yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannayensa hatta kana tahiya da mankibaihi har sai hannayen manzo Allah sun zo dadan kafadunsa wa hadha bi bahamaihi udhnayhi manzo Allah sai daidaita kuma babban yatsansa ya zama daidan kunnensa hadisi 738 حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث حدثني أبي عن جدي عن يحيى بن أيوب عن عبد الملك بن عبد العزيز بن جريح عن ابن شهاب
an Abi Bakar bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi da kabbara lis-salati annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai yi sallah in yayi kabbara shiga sallah ja'ala yadayhi hadwa mankibaihi annabi sallallahu alaihi wasallam sai daidaita hannayensa dadan kafadunsa da haka idan manzo Allah zai sallah mun kwatanta ma satin da ya wuce annabi haka yake yi yana daidaita hannayensa su zama daidai da kafadarsa ta dama da ta hagu hannun dama ya zama dadan kafadar dama hannun hagu ya zama dadan kafadar hagu wa idza raka'a fa'ala mithla dhalika idan manzo Allah ya gama karatun Fatiha ya gama karatun sura zai ruku'u annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake daga hannunsa ya zama dadan kafadarsa domin tafiya ruku'u an fahimce ni wannan ruwayar mita satin da ya gabata wa idza rafa'a lis-sujudi idan manzo Allah kuma ya dago domin sujjada fa'ala mithla zalika annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake aikata irin abin da ya aikata domin tafiya ruku'u wa idza qama min rak'atayn fa'ala mithla zalika idan manzo Allah ya tashi kuma daga raka'a ta biyu bayan ya gama zaman tahiyya yayi raka'a ta biyu kai zai tashi zuwa ga raka'a ta uku bayan yayi zaman tahiyya manzo Allah sai ya ƙara aikata haka a wannan riwayar ta Abdurrahman ta Abi Huraira yana mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu guda uku anan na farko yana daga hannu ne domin yin kabbara idan ya gama karatu zai sake daga hannu domin tafiya ruku'u sannan sai ya gaya mana cewa idza rafa'a lis-sujudi idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya daga domin yayi sujjada kenan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi sujjada yana ƙara daga hannu wannan ruwayar ta zo da wannan lafazin anan a haka amma wannan ruwayar na da rauni saboda ta saba abin da ya shahara daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da huffaz suka rawaito cewa mun karanta satin da yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah zai yi kabbara idan zai tafi ruku'u zai yi kabbara ya daga hannu idan ya dago daga ruku'u zai yi kabbara zai daga hannu amma yayin tafiya sujjada na baya daga hannu wanda shine abin da muka faɗa satin da ya gabata muka ce manzo Allah a yayin tafiya sujjada bai daga hannu amma mun zo mun tarar da wata riwaya da ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago daga ruku'u baya daga hannu amma idan zai tafi sujjada kuma sai daga hannu to sai muka ce akwai ko dai malamai suka ce ya zama ikhtiyar ne na shi mutum in yana so yayin dagowa daga ruku'u zai daga hannunsa in ya dago daga ruku'u to yayin tafiya sujjada ba zai daga hannu ba ko kuma mu ce in har ya dago in har bai dago hannu a lokacin dagowa daga ruku'u ba to lokacin tafiya sujjada zai daga hannu an fahimce ni amma wanne ne fi shara aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ce dagowa daga ruku'u bayan dago daga ruku'u a daga hannu shine abin da yafi shara aikin manzo Allah ba lokacin da manzo Allah ya tafi sujjada ya daga hannu ba Allah ya sa an fahimta shi yasa marwa ta zama tana da rauni hadisin 739 حدثنا أبو تيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيئة عن أبي هبيرة عن ميمون المكي أن رأى عبد الله بن الزبير ميمون المكي وترانا يا صحابي النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الزبير ودى ابن يكشيشي وصلى بهم يشير بكفيه حين يقوم وحين يركع النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الزبير yayi sallah da su maimun al-makki sai yake ishara da tafukan hannayensa hina ya qumu a lokacin da ya tsaya zai yi kabbara bude sallah zai daga hannunsa shi Abdullah ibn Zubair kaga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da haka zai daga hannunsa yayin bude sallah wa hina yarka'u sanan yayin da ya gama karatun sura ya gama karatun Fatiha zai yi ruku'u nan ma zai ƙara daga hannunsa wa hina yasjudu hakan nan yayin da zai yi sujjada ma zai daga hannunsa kaga anan ya nuna cewa ya daga hannu lokacin fara sallah ya daga hannu lokacin da zai tafi ruku'u sannan ya daga hannu hina yasjudu lokacin da zai sujjada amma anan muka kula akwai abin da muka faɗa satin da ya wuce babu daga hannu a lokacin dagowa daga ruku'u sai daga hannu lokacin tafiya sujjada kun tuna Anas to shi yasa muka ce naji wanda kuma hadisin ya inganta duk da har yanzu wannan shi ma kanshi wannan hadisin Ibn Hajar a cikin Ibn Hajar ya soki wannan hadisin da su malaman hadisi da yawa suka ce wannan hadisin yana da rauni saboda wannan gabar ta saba abin da huffaz da yawa suka rawaito cewa manzo Allah ya dago daga ruku ne yake daga hannu ba lokacin da zai tafi sujada ba
an gane akwai da har yanzu suna ganin ruwayan nan tana da rauni. A sannan wahina yanhadu lil qiyami, haka ne lokacin da manzo Allah kuma ya yunkura domin tsayuwa, kenan lokacin da manzo Allah ya gama sujjada shi ta biyu zai miƙe zuwa ga raka'a ta biyu, wannan yunkurin da manzo Allah yake na daga hannu, da kuma lokacin da manzo Allah ya gama sujjada ta hudu yayi zaman tahiya na farko zai miƙe zuwa tsayuwa na uku, nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu. Ba yi confusing ba? Ma sai da kai yanzu ka shigo ba wani rudewa da aka yi ba? Ba rude ba yi malam a rude? Ba rude ba Anas? Yawwa mun faɗi cewa sallah mai raka hudu tana da sujjada nawa? 8 muka ce. Tana da tsayuwa nawa? 4. Tana da zaman tahiya nawa? 2. To sai muka ce idan zamu na tafiya da haka za a fi ganewa. To nan shine sai nake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu lokacin buɗe sallah a wannan riwayar ta Abdullah ibn Zubair. Sannan Abdullah ibn Zubair bayan ya daga hannu lokacin buɗe sallah yana daga hannu bayan ya gama karatun Fatiha da sura na raka'a ta farko domin tafiya sujjada ta farko. Fanima sai muka ce kuma Abdullah ibn Zubair ya ƙara daga hannu bayan ya dago daga ruku'u na farko domin tsayuwa don tafiya sujjada ta farko. Ya daga hannu da ya gama zaman da ya sujjada ta biyu zai tashi zuwa tsayuwa na biyu, ya daga hannu da ya gama zaman tahiya na farko a bayan sujjada ta hudu domin tsayuwa na uku, nan ma annabi yana daga hannu. Waye zai maimaita mu? Bismillah. Wai? Okay. Bismillah. Amma ku da ka burge na ka shigo a baya bayan nan ma. Kabbara ta farko? Sannan lokacin da ya gama karatun Fatiha da sura yana daga hannu da ruku'u. Domin tafiya ruku'u na farko. Haka zaka na tafiya. So daga ruku'u yana daga hannu. Ruku'u na farko? Yawwa domin tsayuwa na tafiya sujjada zai daga hannu. Sannan manzo Allah in ya taso daga in zai taso daga sujjada ta farko in zai taso daga sujjada ta farko ba daga yawwa zuwa tsayuwa raka'a ta biyu yana daga hannu. Sai kuma na ƙarshe in yi zaman tahiya na farko bayan sujjada na hudu domin tsayuwa na uku. barakal kaga alima duma fi ka ganewa. Wanda yake ba ka ganewa ba ko? Na sani bai fi ka ganewa wani ma na sani. An fahimci karatun yanzu? Wayannan su ne gabobin kawai a fahimce su haka. Kaga shine ce wahina yanhadu lil qiyami fa yaqumu fa yushiru bi yadayhi. Lokacin da yayin kura zai domin tsayuwa sai ya daga hannayensa ishara da su. Fantalaqtu ila ibn Abbas. Maimun al-Makki yace sai na tafi zuwa ga sahabin Annabi Abdullah dan Abbas kuma kanin Annabi ko? Fa qultu sai na ce wa dan Abbas inni ra'aytu ibn Zubair, yace ni fa na ga Abdullah ibn Zubair salla salatan yayi wata irin sallah da lam ara ahadan yusalliha, ban taba ganin wani na sallatan irin ta ba. A cikin Fathul Wadud shi suna bi Dawud mun kula anan shi Maimun al-Makki abin da ya faɗa a zahiri shine kaga tunda tabi'i ne ya faga sahabban Annabi suna sallah barjak, amma bai ga wani na sallah irin sallah Abdullah ibn Zubair yake ba. Kenan wannan daddaga hannayen nan ka iya cewa na daga cikin sunnar da yawa daga cikin sahabbai suka manta da ita. Dan ba zai yi ka ce Maimun al-Makki bai taba ganin wani sahabi na sallah a rashin sai Abdullah ibn Zubair, ai ba zai ma yi bai. Wanda cikin sahabbai tashi yake cewa ya ga sahabban Annabi sama da mutum 50. Amma kuma yanzu kaga yazo yana cewa bai taba ganin wani yana sallah irin sallar da Abdullah ibn Zubair yake yi ba. Kina akan iya samun wata sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba sahabbai suka ci za su yi ta ba zai yi ba haka, sai dai ka ce ɗan adam ne suna yi mantuwa kamar da kowa yake yin mantuwa, sun manta ta tunda dama muka ce wai na daga hannayen sunnoni an gane
yace da aka bango ni na sallata irin wannan sallar ba fa wasaftu lahu hadhihi al-ishara Maimun al-Makki yace sai na sifanta wa dan Abbas irin wannan isharar da naga shi Abdullah ibn Zubair yana yi daga hannu yayin kaza daga hannu yayin kaza daga ina kwatanta masa fa qala sai ce in ahbabta kai Maimun al-Makki idan har kana so an tanzura ila salati rasulillah kaga irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah kam da kam faqat tadibi salati Abdullah ibn Zubair to kai koyi da sallah Abdullah dan Zubair kenan Abdullah dan Abbas kaga ya tabbatar da abin da Abdullah ibn Zubair yake yi aikin annabi sallallahu alaihi wasallam ne to amma kaga kuma da yawa daga cikin sahabbai shi Maimun al-Makki yace bai ga suna yi ba shi yasa ma abin ya bashi mamaki zuwa tambayi Abdullah dan Abbas wasu malamai suka ce a'a zai iya yiwuwa shi Maimun al-Makki da yake kaga tabi'i ne galibi in dai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam na nan su tabi'ai suna da biyayyar da ba su jan sallah yace sahabin annabi ya ja asali kuma idan za ka yi sallah kai mamu da kai liman in ba a fiqhun malikiya da suka ce ka kalli gabanka ba fa ina ma tuwallu fa thamma wajhullah kalli gabanka ba duk ka'imatul mazahib sun ce ka kalli inda za ka yi sujjada shine fi dacewa da karantar manzo sallallahu alaihi wasallam da kaga kai da kake kallon inda za ka yi sujjada yayin da limami yake gaban ka liman yana kallon gabansa kai ba gaban liman kake ba ballantana ka kalle shi ga yake sallah kai da kake kalle zaka jira sai liman yayi sallama kai sai sannan ka samu daman ganin liman zai yi su sahabban suna na dage dagen hannun amma hankalin shi bai kai ba tun da kasa yake kallo an ga fahimce ni zai yi haka anan ya ga sallar ne daga Abdullah ibn Zubair a lokacin shi ba bin sallar yake ba yana kar Abdullah ibn yana sallah ya ga yayi wannan da yake ta gaba ya kalle shi ta gaba ya kalle shi sa ya ga yadda Abdullah ibn Zubair yake wasu sun fassara abin da haka an gane hadisi 740 haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Muhammad bin Aban al-Ma'ana qala haddathana an-Nadr bin Kathir yani as-Sa'di qala salla ila jambi Abdullah bin Tawus an-Nadr bin Kathir yake cewa wata rana na abin nan salla ila jambi Abdullah bin Tawus yace wata rana Abdullah bin Tawus yayi salla a gefe dan Tawus kenan tabi'i ko Tawus bin Kaysan al-Yamani yayi salla a gefe na fi masjidil Khayf a masallacin Mina ana cin Khayf ne saboda abin da ake cewa Khayf shine waje idan yayi kwari saboda zaizayar ruwa gefen shi da aka yi da can akwai dutse to din da galibi akwai dutse zaka samu dutsen na sama jijiyar shi na ƙasa ko ruwa zai zo yi zaizaya to zaka samu yana zaizayar gefen dutsen ne baya iya zaizayan dutse saboda dutse na da tauri ai to wannan inda ruwa yake zaizayar inda jikin shi dutse ne zaka samu wajen yana da tudu saboda tsawon dutsen to dan wannan kan dutsen kan wannan tudun shi yake cewa Khayf asali a larabci to Mina haka take a da ina ga yanzu Minan nan da haka take kasanta mazaizayar ruwa ne samanta kuma tudun dutse ne to sai aka yi masallaci a wajen to shine yake labari a masallacin Mina shine masjid Khayf din yace na ganshi ya salla a masallacin Mina fa kana idza sajada sajdatul ula idan yayi sujjada ta farko farafa ra'sahu ya dago kansa daga sujjada ta farko minha rafa'a yadayhi tilqa a wajhihi sai ya daga hannunsa ya dadan fuskarsa a wannan riwayar in kuka kula shi kuma Abdullah ibn Dawus yana ga mana cewa ya ga An-Nadr ibn Kathir yana salla amma a tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu ya ga An-Nadr yana daga hannu wanda tunda muka fara ruwayan nan bamu ce akwai inda ake daga hannu tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu ba kun gane fa ankartu dalika yace kai sai na masa inkarin wannan abin da kai fa ni ban taba ganin an yi ba an yi sujjada ta farko an dago an zauna a sallah mai raka'a hudu zaman nawa kenan sallah mai raka'a hudu zama nawa ne a cikin ta zama fa hudu kuma barakallahu fik lissafan wani suka sun to ga yam sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu sannan ka dago daga sujjada ba haka zaka yi ba sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu akwai zama aha
yanzu ne idan ne sujjada da dawo zan zauna shine ai sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 akwai zama aha tsakanin ta 2 da ta 3 a'a ba ta 2 da ta 3 bane takwas bakwai ne masha Allah zuwa sujjada zuwa ta 2 dai zuwa ta 2 daya kai zama daya sai daga ta 2 kafin ka tashi za ka yi zama yawwa tsakanin sujjada ta 2 zuwa tsayuwa na zama me ke kuma wannan shi wannan okay to okay kasa sai siraha ne adadin zai karu muje ba damuwa kuma daga tsayuwa tsayuwa ta 2 ta 2 za ka je sujjada ta 3 za ka je sujjada ta tsayuwa na 2 za ka ji fa kace yawwa tsakanin sujjada ta 3 zuwa sujjada ta 4 akwai zama aha kuma daga ta 4 za a yi tayya yawwa da bayan sujjada ta 4 dai ko kafin tsayuwa na kafin tsayuwa ta 3 kafin tsayuwa na 3 akwai zama aha sai kuma zama na 5 zama na 5 sujjada na 5 zuwa na zuwa sujjada na 6 akwai zama daga sujjada na 6 kafin tsayuwa na 4 a kafin tsayuwa na a tsayuwa na 4 a na 3 ne mun gyara ma jika bashi jika haka ne tsayuwa na 3 da sujjada ta 6 kafin ka je tsayuwa ta 4 akwai jalsatul istiraha to mu je sai kuma in ka zo sujjada ta 7 sujjada ta 7 zuwa tsakanin sujjada ta 8 akwai zama sai kuma sujjada na ƙarshe sujjada na ƙarshe guda 8 ɗazu kuma kace nawa 7 wa yake da wani ja bayan wannan zama 6 ok to a sallah mai raka'a 3 fa kamar magariba zama nawa ne ba jasil istiraha zama nawa ne 6 kuma wani ji 6 har yau zama fa muka ce zama 5 ba jasil istiraha ina yadda kai tsakanin sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 akwai zama ba jasil istiraha muka ce ayi yawa bayan raka'a ta 1 zuwa in ka zo ta 2 ba shi sai muka ce ayi tsakanin sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 tsakanin sujjada ta 3 zuwa sujjada ta 4 bayan sujjada ta 4 kafin tsayuwa na 2 akwai zaman tahiyya zama tsayuwa na 3 kai akwai zama sai tsakanin sujjada ta 5 zuwa sujjada ta 6 akwai zama sai bayan sai zaman ƙarshe dama nawa kace okay to shi yanzu sai ya ga wannan ko kula yanzu shi abin da suka sani kenan galibi zama 7 zama 3 zama 1 2 zama 2 ba ta istiraha tana da kabbarbanta guda 8 waccan tana da 5 sai shi wannan ya ga cewa yanzu an ƙara wata kabbara a adadin 5 da ya sani ko adadin 7 da ya sani ko adadin 8 da ya sani faƙultu Wahayb bin Khalid sai je san Wahayb bin Khalid faƙa lahu Wahayb bin Khalid sai ce masa tasna'u shay'an lam ara yau ke falaqitu Wahayb bin Khalid faƙultu lahu sai ce tasna'u shay'an lam ara ahadin yasna'u sai ce masa na kana yin wani abu gaskiya ni ban taba ganin wani yana yi ba inji shi Abdullah bin Dawus yake tambayarsa faqala ibn Dawus sai yake ce masa okay ibn shi abin nan Nadr bin Kathir ne yake tambayan Abdullah bin Dawus sai yace masa ra'aitu abi yasna'uhu yace na ga babana ne yana yi yanzu shi Nadr bin Kathir shi yake bin Abdullah bin Dawus sallah sai yace na ga babana ne nayi wa qala abi babana kuma yace ra'aitu min Abbas yasna'uhu na ga dan Abbas yana yi dai ke karatu ana Abdullah dan Abbas wa ya'lamu illa annahu qala kuma ban yi tsammanin babana ya faɗa face ya ce kanin nabiyyu sallallahu alaihi yasna'uhu annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wannan maganar shi ma wannan hadisin malamai suna ta fafatawa kan shi tunda aka saka wannan sujjada tsakanin kabbara tsakanin sujjada ta 1 zuwa ta 2 sai malamai suka soki hadisin
suke cewa akwai riwayar Asim an Malik ibn Huwairis yace annahu ra'a Nabi sallallahu alaihi yarfa'u yadayhi fi salatihi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannayensa cikin sallah inji shi a Malik ibn Huwairis idza raka'a idan Annabi ya ruku'u wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'ihi da yayin da Annabi ya dago daga ruku'unsa kina yayin tafiya Annabi zai daga hannu yayin dago Annabi zai daga hannu wa idza sajada yayin tafiya sujjada Annabi zai daga hannu kun ga anan ya ƙara wata kabbara wadda a ruwayar da muka yi a baya ta zo ne a wani hadisi daban nan ya abin a waje ɗaya ne da muka ce kabba ne ƙara mana guda biyu mun ce ko dai in ka ɗago daga ruku muka haɗa ruwayan guda biyu ko dai in ka ɗago daga ruku ne kai kabbara a lokacin tafiya babu ko kuma in baka ɗago yayin in baka ɗaga bayan ɗagowa daga ruku za ka tafi sujjada ka ɗaga iya zaɓin da kake da amma wannan ruwayar ta Asim tana ce sun Nasa'i Malik yake cewa ya ga Annabi yana daga hannayensa a cikin sallolinsa idza raka'a in Annabi zai ruku zai daga hannu mun ji daya wa idza rafa'a rasu min ruku'ihi idan Annabi ya dago kanshi daga rukunsa ma zai daga hannu in ka hada da kabbarar shiga sallah an samu nawa kenan anan ma uku ba wa idza sajada idan Annabi zai tafi sujjada kuma zai ƙara daga hannu wa idza rafa'a ra'sahu min sujudi idan Annabi ya dago kansa daga sujjada shi ta 1 zuwa ta 2 zai ƙara daga hannu hatta yuhadhi bihi ma furu'a udhnayhi har sai ya daidaita su da kunnuwansa wannan ruwayar Imam Muslim ya ciro ta da isnadin da ke cikin sunan Nasa'i a sahih Muslim amma kuma sai dai da yawa daga cikin mai basu masa mutaba'a kan wannan ruwayar ba an fahimce ni sannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ga Abdullahi dan Umar yace ra'aytu Rasulullahi idza qama fi salati akwai fikin nake sun cire ne Abdullahi dan Umar yace na ga manzo Allah idan ya tsaya fi salati a cikin sallar sa rafa'a yadayhi Annabi na daga hannayensa hatta takuna hadwa mankibai har sun zo dadin kafadin sa wa kana yaf'alu Annabi yana yin wannan daga hannun zalika hina yukabbiru lirruku'i lokacin da manzala ya kabbara zai tafi ruku yana daga hannunsa wa yaf'alu zalika idza rafa'a ra'sahu min ruku'i Annabi yana ƙara daga hannu idan dago kansa daga ruku'i wa yaqulu sai ji Annabi ya ce sami Allahu liman hamida wa la yaf'alu zalika fi sujudi Annabi baya a sujada kun ga wannan riwayar da ke Bukhari ta saba riwayar da na karanto ya za cikin Nasa'i ta saba riwayar da take cikin Abi Dawud na cewa Annabi yayi kabbara tsakanin sujjada ta 1 zuwa sujjada ta 2 da sujjada ta 4 zuwa ta 5 ka gane ta 7 zuwa ta 8 duk ta saba a wata riwaya daban da shi Imam al-Bukhari ya rawaito yace wala yaf'alu dhalika hina yasjudu Abdullahi dan Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam baya taba daga hannu in dai sujjada zai tafi kenan sai ka ce duk inda Annabi sujjada zai tafi kenan baya daga hannu waye bi gane karatun nan ba in dai Annabi sujada zai tafi hina yasjudu in dai fa sujada Annabi zai tafi to baya daga hannu in dai abin da yake jikin abin sujada ne Annabi baya daga hannu kenan sai ka ce idan ya gama tsayuwar dagowa bayan ruku'u zai tafi sujada baya daga hannu kenan idan ya dago daga sujada ma tsakanin nan baya daga hannu in zai ƙara tafiya wata sujada nan ma baya daga hannu wani wai Abdullahi dan Umar ce wala hina yarfa'u ra'su min as-sujudi yace kai in Annabi ya dago kanshi daga sujjada ma ta 1 zuwa ta 2 baya daga hannu da sujjada ta 5 zuwa ta 6 baya daga hannu da ta 7 zuwa ta 8 baya daga hannu da kuma bayan dagowa daga tsayuwa ta 3 domin tafiya sujjada ta 5 duka baya daga hannu in dai ke sujjada ne a tsakani daga abin sai sujjada Annabi baya daga hannu shi Imam Muslim ya rawaito wannan riwayar da ke Bukhari daga Abdullahi dan Umar din yace wala yaf'alu hina yarfa'u ra'sahu min as-sujudi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga hannunsa da dai in ya dago kanshi daga sujjada kaga in dai Annabi yayi sujjada ta farko ya taso domin zama na farko a cikin sallah Annabi baya daga hannu an fahimta kuwa baya daga hannu in ko bai daga ba anan yayin tafiya ma bai dagawa shine ruwayar kuma sama akwai still ruwayar da ke cikin sahih Muslim daga shi Abdullahi dan Umar yace wala yarfa'u ma baina sajadataini dan ka gane karrama yace Annabi baya daga hannayensa guda biyu tsakanin sujjada biyun nan kenan tsakanin sujjada ta 1 zuwa ta 2 da ta nawa da ta 3 zuwa ta 4 da ta 5 zuwa ta 6 da ta
7 zuwa 8 duka annabi ya daga hannu anan kawai annabin ya dago zai yi Allahu akbar ne ya zauna amma ya daga hannu haka annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi. Akwai Rabi Musa al-Ash'ari tana cikin Darqutni yake cewa urikum salata rasulillahi yace bari na muku yadda na ga manzon Allah na sallah inji Abi Musa al-Ash'ari fa kabbara wa rafa'a yadayhi sai kabbara ya daga hannayensa sai irin sallar da Abdullahi dan Umar ya kwatanta mana duka tsakanin su da zuwa sai da babu daga hannu da ya gama sai ya ce thumma qala sai ya ce hakaza fasna'u wa la yarfa'u baina sajdataini shi ma Abdullahi Musa al-Ash'ari sai ya ce yadda kuga nayi sallan nan tsakanin sujjadodi ban daga hannuna ba haka za ku yi sallah kada ɗayan ku ya daga hannu tsakanin sujjadodi zuwa wata sujjada kada ɗayan ku ya daga hannu an gane Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce a daga hannun nan galibi an same shi ruwaya ce wadda galibin tana tsayawa ne kan sahabi in kaga ya daga ta zuwa ga manzon Allah to zaka samu malamai suna sukar ruwayar kamar da muka ce duk inda ta zaka samu Imam Ibn Hajar ya soke ta ko Bukhari ya soke ruwayar shine yau wato wannan ne ba a yi shine ba a yi wala yarfa'u yadayhi fi shay'in min salati wa qa'id Abdullahi da Umar karshe ma dan ya hutar Ali bin Abi Talib kai afwan sayyidina Ali bin Abi Talib dan ma ya hutar da kai gaba ɗaya ka gane abin a fili sai ce wala yarfa'u yadayhi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga hannunsa fi shay'in da dai min salati a cikin sallar sa wa huwa qa'id inda Annabi na zaune inda Annabi a zaune yake baya taba daga hannunsa kenan kaga har zaman da kake yi na tahiyar farko domin tsayuwa na uku babu daga hannu domin wannan tsayuwar haka ne ba zaman da yake tsakanin sujada ta ɗaya domin ya tafi sujada domin sujada ta farko zama na farko domin tafiya sujada ta biyu babu daga hannu dawowa daga sujada ta farko a zauna don tafiya sujada ta biyu a wannan zaman annabi baya daga hannu to in ka dauki wannan a raka'ar farko duk sauran ko in ma ka daddaura musu wannan in dai a zaune annabi yake to babu daga hannu a wurin in dai annabi a zaune yake babu daga hannu amma idan annabi ya tsaya duk wata gaba kuma da annabi ke tsaye to akwai daga hannu akwai kabbar haram annabi na tsaye yake yi in zai tafi ruku a annabi yake to akwai daga hannu in annabi ya dago daga ruku a yake to akwai daga hannu amma babu a tafiya muka ce in har a dago ka baka daga ba to babu laifi in zaka tafi wannan amma shi ma kana wani hali kana tsaye da haka idan ka gama sujjada ta farko ka zo ka zauna babu dagawa ka tafi babu tsaye in ka dago amma akwai dagawa a lokacin da kake jalsatul istiraha ba a daga hannu a zaune sai ka miƙe tsaye sai ka daga a tsaye sannan sai ka cigaba da karatunka in dai a tsaye ne annabi na daga hannu a zaune annabi ya daga hannu an fahimce ni har ma wani malami ya cire wani fiqihu yake cewa in muka kula ai galibi wanda yake yin saranda galibi a wani hali yake yin saranda a tsaye ko a zaune a tsaye yake saranda yace shi yasa ma ai bawa yana sallama wa Allah ne ce Allah na sallama maka na sallama lokacin da kake tsaye ka fi jin ai kana da izza in kana zuna dama kai a kasance baka da izza ai to lokacin da kake tsaye kake jin izza cewa kai ma kai ne kai kaza to lokacin da kake cewa ya Allah duk da tsaye wannan daga nayi kai na tsayawa Allah nayi saranda gare ka babu wani abu da zan iya yi suka ce yace yafi dacewa a yi ta a tsaye da a ce mutum a zaune zai yi ta حديث 741 حدثنا نصر بن علي أخبرنا عبد الأعلى حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر أنه كان إذا دخل في الصلاة نافع يكتب عبد الله عمر يا كسنتي إذن يشيغ صلى كبر زي كبر ورفع يديه سي دغ hannayensa وإذا ركع إذن يركو زي ركوع ما زي كبر دغ hannayensa وإذا قال سنه إذن يشي سمع الله لمن حمده إن يدغو sami Allahu liman hamida shi ma zai daga hannu wa idza qama min ar-rak'atayn rafa'a yadayhi in ya tashi daga rakawoyi biyun nan na farko kina ya gama zaman tahiyya na yau zaman tahiyya na hudu ma sa'idu na farko dai yau ya gama sujjada ta hudu kenan ba zai tashi zuwa ga tsayuwa na uku nan ma rafa'a yadayhi sai daga hannayensa wa yarfa'u dhalika ila rasulillah kuma yana daga wannan magana zuwa ga manzon sallallahu alaihi wa sallam qala Abu Dawud Abu Dawud yake cewa as-sahihu magana mafi inganci ta malamin hadisi qawlu ibnu Umar laysa bi marfu'in magana Abdullahi dan Umar da ya faɗa din nan ba magana ce marfu'iya zuwa ga manzal magana ce mawqufiya kan shi Abdullahi dan Umar wa qala Abu Dawud ya sake cewa wa rawa baqiyatu awwalahu an Ubaydillah
baqiya ya rawaito farkon hadisin zuwa ga ruwa baqiya awwalu an ubaidillah zuwa ga ubaidillah wa asnadahu wa rawahu thaqafi an ubaidillah yace kuma ya jingina sanin shi har zuwa ga dan abba zuwa ga manzo Allah kuma thaqafi ya rawaito shi zuwa ga ubaidillah wa awqafahu ala ibn umar amma ya tsayar da ruwaya muquf ya ce kan abdullahi dan umar wa qala fihi yace wa idza qama min ar-rak'atayn shi abdullahi dan umar kenan ba manzon Allah ba shi abdullahi dan umar idan ya tashi daga raka'a ta biyu yarfa'uhuma ila thadiyhi zai daga hannayen guda biyu zuwa da dan kirjinsa wa hadha huwa sahihu wannan ita shine magana mafi inganci a ce ruwayar zuwa ga Abdullahi dan Umar ne ba zuwa ga man sallallahu alaihi wasallam ba in ka ce ruwaya mawqufiya sai a ce ta inganta zuwa ga dan Umar marfu'iya zuwa ga Annabi sai tana da rauni qala Abu Dawud yake cewa rawahu Layth bin Sa'ad ya rawaito wannan hadisin wa Malik wa Ayyub wa Ibn Jurayj mawqufan da Ibn Jurayj dukkan su mawqufan zuwa ga Abdullahi dan Umar wasan da Hammad ibn Salama ya jingina magana zuwa ga Abdullahi dan Umar zuwa ga Annabi wahdahu shi ka yana Ayyub ta hanyar Ayyub walam yadhkur Ayyub wa Malik ar-rafu idha qama min as-sujud amma arwayar Ayyub da Malik basu rafu ila idha qama min as-sajdatayn basu ce su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu idan ya tashi min as-sajdatayn daga sujjada ta biyu ba wa dhakaru Layth fi hadithihi amma Layth ya rawaito wannan maganar na Annabi na daga ya tashi daga sujjada ta biyu ya rawaito a hadisin sa zuwa ga dan Umar qala ibn Jurayj fihi qultu li Nafi ibn Jurayj yace game da wannan qadiyar sai na tambayi Nafi uban Abdullahi dan Umar akana ibn Umar yaj'al al-ula arfa'ahunna shin wai dan Umar yana daga hannayensa raka'a ta farkon nan kina kabbara ta farko kai a raka'a ta farko yana daga hannayensa su fi sama akan sauran gabobin sallah ya sauki hannun ƙasa kaman yayin tafiya ruku'u daguwa daga ruku'i shin hannayen a farko sun fi zama sama ne a baya bayan suna yin ƙasa qala la sawa'an Nafi sai ce a'a Abdullahi dan Umar duka mataki ɗaya ke ajiye hannayen in dai zai kabbara to duka mataki ɗaya ke ajiye dan kirjin sa qultu ashirli sai yake cewa to nuna ibnu Jurayj sai yake cewa Nafi'u nuna min yadda Abdullahi Umar ke ajiye hannayen nasa fa ashara ila thadiyaini aw asfala min dhalik sai ishara zuwa ga kirjinsa cewa dan kirji haka Abdullahi Umar ke ajiye hannayensa ko kuma kasar dan kirji ma kadan an gane hadisi 742 haddathana al-Qanabi an Malik an Nafi anna Abdullah ibn Umar kana idza ibtada as-salata Abdullahi Umar ya kasance idan ya fara sallah ya rafa'u yadayhi hadwa mankibaihi yana daga hannayensa zuwa kafadinsa wa idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i haka ne idan ya dago hannayensa daga ruku'i ma yana daga hannayensa rafa'ahu ma duna zalika yana sauke su kasa da kafadinsa kala Abu Dawud kaga wannan ruwayar can an ce duka ɗaya ne nan an ce kuma na farko yana zama da dan kafada na biyu yana zama kasa da kafada to shine Abu Dawud yake cewa lam yadhkur rafa'ahuma duna zalika ahadun ghayra Malik fi ma a'lamu yace ban ji a cikin malaman da suka to ruwaya zuwa ga dan Umar wanda ya ambaci cewa Abdullahi dan ya daga hannayensa ya zama a dagawar farko na shiga sallah ya fi sama akan sauran dagawan ba gaskiya in ba a ruwayar Malik ba abin da na sani in ji Imam Abi Dawud kenan abin da yafi shahara aikin Abdullahi dan Umar shi ma kenan hannayen duka mataki ɗaya ki daga su wannan shine fiqihun da kake ganin wasu daga cikin malikiya sun rika cewa kabbarar farko ta sallah tunda abin da yake jikin kabbarar farkon kina daga hannu na farko a sallah tunda abin da yake jikinsa wannan kabbarar suna ci ko farilla ba suka ce daga hannun ya zama ya wuce kamar liman ne zai yi sallah shi su biyu da mamu suka ce dan yi baya kaɗan daga limamin sa dan a gane cewa wannan liman wannan mamu ne kar su daidaita aka ga da shi abin da muke karanta a fiqhin mu na malikiya ko da amma daga bayar ilimi ya zo ya nuna cewa babu wani bambanci ba wani dan yi gaba duk su tsaya yadda manzo Allah ya tsaya da Abdullahi dan Abbas Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid